Mai yasa ba sa kula ni? Me yasa gaba ɗaya mata ba sa kula ka? Ya zai yi na rage soyayyar shi a zuciyata? Duk lokacin da mace ba ta kula ka ba, tabbas ta kula wani. Duk lokacin da mutum bai kula ka ba, ya kula wani. Dole muna kula mutane, amma babban abin tambaya shine, wa muke kulawa? Wa kai za ka kula? Kagan rayuwar ana kimanta mutum ne dogaro kan kiman mutum. Akwai zancen da na taɓa yi a wani lokaci na ce, mutane ba za su rike ka a matsayin kai karan kanka ba, sai dai su rike ka a matsayin kimanka da value ɗinka a rayuwa. Idan ka gan mutum yau da kullum yana tare da kai, tabbas akwai wani amfani mai girman da yake samu daga gare ka. Ba lalle mu ce wannan ya zamto son kai ba son kai ba ne, haka Allah ya halicci mutum. Hatta macen da ke son ka, in ba kai ba rijiya, idan ka daina amfani gare ta, ba za ta yi iya soyayya da kai ba. Za ta nemi duk yanda za ta yi wannan soyayyan ya fita zuciyarta, sabida ka daina amfani a rayuwarta. Hatta mutanen da muke so a rayuwa, idan suka daina amfani gare mu, suka mutu, numfashinsu ya fita jikinsu, duk yanda muke son su, sai mun je mun bisa su. Sabida idan rayuwar ta fita, amfaninsu gare mu ya yanke. Idan mun bar su, za su rube, za su yi wari, za mu ma so ma jin haushinsu, ko mu rasa ma ya za mu yi rayuwa da su. Dole idan amfanin mutum ya yanke a rayuwar mutum, mutum baya iya rayuwa da shi. Wannan shi ya sa dole idan kana son mutum ya kula ka, ya kuma ci gaba da kula ka a rayuwa, ka inganta amfaninka a rayuwar mutum. Ya kenan za ka zamto mutum mai amfani a rayuwa? Wannan sauki ne. Ka zamto kana gina kanka, ka zamto mutumin da kana amfanar da kanka, kana iya kiyaye mutuncin kanka sa'an da mutuncin mutanen da ke kewaye da kai. Duk lokacin da mutum ya yi alaka da kai, akwai wata fa'ida wanda zai samu daga gare ka. Wannan shi ake kira value appreciation. Mutum ya kimanta kansa, ya inganta value ɗinsa. Idan ya samu value ɗinsa ya yi sama, lokacin sai ka gan dole zai yi attracting mutanen da suke bukatar wannan value ɗin. Duk mutumin da ya yi alaka da kai, ba ya yi alaka da kai don kana numfashi ba ne, sabida akwai biliyoyin mutanen da suke numfashi. Duk mutumin da ke son ka, ba ya so ka ne don kana numfashi, kana da idanuwa ba ne. Biliyoyin mutane ne suke da idanuwa. Amma idan mutum ya dage yana rayuwa da kai, ya yi rayuwa da kai ne sabida akwai wasu amfani masu yawa wanda yake samu daga gare ka. Ba son kai ba ne. Haka Allah ya tsaranta rayuwar. Ta haka ko a soyayya ko a zamantakewa, idan ka daina zamtowa mutum mai amfani ga matarka, ina tabbatar maka da cewa wannan alakan ku ba zai kai ko ina ba. Akwai zancen da ake yi sai a ce mu yi hakuri. Hakuri na da kyau, hakuri na da kyau, yes, hakuri na da kyau. Amma idan hakuri ta fi biyan bukata yawa, mutum na gajiyawa da hakuri. Sabida hakuri abu ne mai nauyi. Idan ya tsaya a hannun mutum tsawon lokaci, mutum na gazawa. Amma duk lokacin da mutum ya yi hakuri yana rike da nauyin, sai a yi abin da ke dauke masa wannan nauyin, sai ka gan ya samu saukin lamari. Mai yasa ba sa kula ka to? Sabida ba ka da kima a huskokinsu. Sabida ba ka da wani amfani mai karfin da zai sa ba za su guje ka ba. Ta haka shawara, ka je ka kara wa kanka kima. A daidai lokacin da kake cewa ba sa kula ka, akwai wasu da suke kula ka sabida kimanka ya yi daidai da kimansu, ta haka za su kula ka. Amma idan kana son waɗannan da kake bibiyan su kula ka, dole ya kamata ka kara wa kanka kima. Ga abin da za ka sha mamaki a kai. Bayan ka kara wa kanka kima, za ka zo ka gan suna neman ka, kai kuma sai ka gan ba ta su kake ba. Sabida wannan haka kima ike. Kima kamar abu ne da ya yi magnet, yana jawo mutane a jikin mutum. Ta haka idan kana son mutane a kula ka, ka zamto mutum mai kima. Ya zai yi na rage soyayyar shi a zuciyata? Soyayyan nan tana kashi na. Mutane da yawa suna samun irin soyayyan da ke da zafi, soyayyan da ke da kuna. Wani lokacin soyayyan da ke shake wuya. Har mutum ya dinga tambaya, ya zai yi na rage wannan soyayyar? Sabida soyayyar ta gallabe ni, ta yi yawa. Ba na iya jin daɗi, ba na samun numfashi sakamakon wannan soyayya.
Ga tambayan da nake yi, me yasa kike son ki rage wannan soyayyar? Duk lokacin da ka ga mutum na son ya rage soyayyar wani a zuciyarsa, bai ji daɗin wannan soyayyar ba ne. Amma soyayya a asalinta abu ne da ya kamata a ƙara ta a ji daɗinta. Sabida idan tana yawa sai mutum ya dinga jin daɗinta. Amma idan ka ga mutum yana neman ya rage soyayyar da ke zuciyarsa, bai ji daɗinsa ba ne. Ya taka inda ke da zafi, ya taka inda ke da kuna. To, wani lokaci kenan mutum yake iya samun soyayya ta kone shi. Shi ne irin lokacin da bai samu an maido masa ba, irin yanda yake so. Akwai lokacin da muke ba da soyayya amma ba a maido mana ba. Akwai lokacin da muke tsammanin cewa idan mun ba da zuciyarmu gaba ɗaya, za a maido muna zuciya gaba ɗaya. Kamar yadda muka ba da zuciya gaba ɗaya, muna sauraro wanda muka ba da shi kuma ya maido muna zuciyan cikakke. Ta sadda idan bai maido muna cikakken soyayya yadda muka ba shi soyayyan cikakke ba, sai mu ga kamar soyayyan nan fa tana damun mu. Wannan kuskuren fahimta kenan, kamar kana dora nauyin tunaninka a kan mutumin da kake so. Akwai wata ayan da ke da ban sha'awa a Kur'ani wanda Allah ya ce, "Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura." Ka'ida ce, ka'ida ce, muna ciyar da ku ne tsakani da Allah, ba wai don muna sauraron ku ba mu wani abu na godiya ko sakamako ba. Wannan ya nuna cewa wasu manyan abubuwa na rayuwa idan kana sauraron mutum ya maido maka daidai yanda ka bayar, so tari za ka yi disappointed, so tari mutum zai cutar da zuciyanka, ba za ka samu abin da ka bayar daidai wa daida ba. Amma ga abin da mutum zai yi maka, zai iya baka wani kaso haka, ba laifin shi ba ne. Allah bai yi mu a daidai lokaci ɗaya mu so juna kai tsaye percentage ɗaya ba. Kada ka yi wa kanka rashin adalci. Idan kana son soyayyan mutum, idan ka ba shi, rabu da shi. Akwai kuskuren da mutane ke yi, tun da na so ka ka so ni, idan ba ka so ni ba ka zamto makiyina. Wannan babban kuskure ne, rashin yi wa kai adalci ne, rashin yi wa masoya adalci ne. Idan ka so ni, ban san yadda aka yi ka so masona ba. Ta haka idan kana son na so ka back, ka bani lokaci, ka yi abin da zai jawo soyayyar, sabida wani lokacin fa soyayyan nan gina shi za ka yi. Amma mutane ba su da hakurin da za su bar mu gina soyayyarsu a zukatanmu. Ba su da wannan hakuri, sun dauke mu a matsayin wutar lantarkin da idan sun ba mu soyayya mu kuma mu maido musu a daidai lokaci, kamar wasu 'yan robot da sun masa on kurun mu dinga muna son su. Wannan ya sa wasu mutane suna rike da kiyayyen mutane, ba wai don abin da mutanen suka yi musu ba, don kurum sun ba da soyayyar amma ba su samu an maido musu ba, kuma sun kasa samun hakurin da za su bar mutanen nan su gina soyayyarsu a zukatarsu. Nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. In ka so mutum ka so shi dan Allah, idan ka ba shi lokaci zai so ka tsakani da Allah, amma idan ka gaggauta neman wannan soyayyar, za ka yi disappointed. Wani lokacin za ka bar ma ya hasala, ba zai so ka ba. Ba za ka dinga zuwa akan safin social media kana zantuttuka ba. Ba za ka dinga borin banza kana kumfan baki akan social media cewa mutane ba su da alkawari ba, cewa mutane ba su da tausayi ba. Ban san lokacin da ka so masona ba. Ta haka idan kana son na so ka back, ka bani lokaci har in fahimci abin da ke faruwa. Ta haka idan ka yi abin da yake ya dace, amma sai kana son ka rage wannan soyayyan, ga abin da nake son ka sani cewa soyayya in ta yawa, wani lokacin rage ta yana zuwa off ne gaba daya. Soyayya idan mutane suka ce ina son na rage soyayya ta, kai dai ka gwada ka gani. Yawanci a lokacin da suke neman rage soyayya sai su karar da soyayyan gaba daya, sai su zamto ba su da soyayyan mai shin ma gaba daya, yanzu kin mai shi suke yi. Ta haka ya za ka yi ka rage soyayyan da ke cikin zuciyarka? Ka rage yanda kake expect mutane su maido maka abin da kake ji a zuciya. Ka raki ka'idan cewa ba lalle ne abin da ka bayar a baka shi 100% ba. Kuma yanda aka baka shi ɗin ba shi ke nuna cewa mutane na kinka ba. Ba su kinka. Yanda muke ji a zukatanmu ne sun bambanta a rayuwa. Amma in ka ba mutum lokaci, za ka same shi daidai yanda ku duka za ku mori juna. Wannan shi ne ka'idar rayuwar. Amma mutum ya sanya abu a daidai sakiya-sakiya, nan zai dinga moran abun. Ba laifi ba ne idan ka so mutum 100% ya so ka 70% ko 50%. Wannan ba laifi ba ne. Amma irin zancen da mutane ke sai su ce ina son wannan 100%, amma shi kurum yana so na 50%.
50% soyayya ne mai yawa. Soyayya ne mai yawa sabida zukatanmu ba daidai ba ne. Ta aka kada ka yi tsammanin cewa idan mutum ya baka soyayya ko soyayyan 40% mutum ya baka kaso mai yawa na zuciyarsa wurin soyayya. Sauran ya saura gare ka, ya za ka yi ka gina shi. Amma abin da mutane ke yi, na ba shi 100% ya bani 50%, ta haka ba zan iya rayuwa da shi ba. Allah ya baka sa'a wurin samun mutumin da zai kai da shi za ku so juna gaba daya. Mutane za su yaudare ka. Ta haka, ya za ka yi wannan kurum ka manage ya za ka saurari abin da mutane za su maido maka. Insha Allah idan kana son na bada jawabi akan tambayan da kake da shi, za ka iya rubuta min a karkashin comment section. Kuma idan kana tsoron zai iya nuta a comment, za ka iya rubuto min a cikin email dina lihambalquotes4u@gmail.com. Insha Allah idan na samu zan bada jawabi. Allah ya sa mu dace, Allah ya inganta rayuwarmu. Salamu alaikum.